يا مسلما أهوى ولا يهواني قلبي بكى متسائلا عن إخوة الإيمان عفوا أخي. بسم الله الرحمن الرحيم. Dukan yabo ya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, muna gode masa, muna neman agajinsa da gudunmawarsa da taimakonsa, wanda Allah ta'ala ya shiryar da shi babu mai ɓatar da shi, wanda Allah ta'ala ya ɓatar da shi babu mai shiryawa a gare shi. Salati da sallama da ɗaukaka da daraja su tabbata a bisa manzansa Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam, cikamakin annabawa, shugaban manzanni, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko shi domin ya zama rahama ga al'umma. Hakika annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama sanin tarihi ya karantar da mu akan mahimmancin sanin tarihi da kuma amfani da shi. Hakika sanin tarihi yana busawa al'umma rai, kuma yana shimfiɗa gada da za ta haɗe tsakanin jiya da yau. Da sanin tarihi ake tantance abubuwa na asali da ‘yan jabu. Masu iya magana sun ce, wanda ya san tarihin mutane kamar ya rayu da su ne, domin rayuwa tana tsakanin abu uku, jiya da yau da gobe. Jiya ta wuce, yau muna ciki, gobe kuma tana tafe. Ita kanta yau ɗin ta kasu gida uku, akwai ɗazu, akwai yanzu, akwai in an jima. Ita ma ɗazu ta wuce, sai labari, ko ba za ta dawo ba har abada. Yanzu kuwa ga ta muna ciki, in an jima kuwa ba ta zo ba, ko babu wanda ya san abin da za ta zo da shi sai Allah subhanahu wa ta'ala. Duka abin da za a faɗa hasashe ne kawai. Za a iya samun akasin haka. Akwai izina da la'akari da lura mai yawa daga abin da ya wuce na tarihi, don haka dukkan al'ummar da ba ta karanta tarihin magabatanta dole ne ta shiga cikin ruɗu da hargowa da ɓatan kai, a ƙarshe ta rasa inda ta fito da inda take da kuma inda ta dosa. Domin waɗannan abubuwa guda uku idan mutum baya yawan tunani a kansu, zai iya asara mai yawa, wato daga ina kake, a ina kake, kuma ina za ka, kuma me zai faru. Idan mutum yana bibiyar irin waɗannan, zai wa kansa gyaɗar dogo a cikin abubuwa masu yawa. Mutanen kirki masu nagarta sun gabata, kuma rayuwarsu ta zama tarihi da izina gare mu, sanda suka rayu, da yadda suka rayu, da inda suka rayu, da kuma abubuwan da suka shuka, da kuma abubuwan da suka girba. Yau duka sun zama tarihi abin karantawa. Haka kuma miyagun mutane kangararru, fanɗararru, tsageru da yawa sun wuce, su ma muna karanta yadda suka rayu, da inda suka rayu, da sanda suka rayu, da abin da suka shuka, da kuma abin da suka girba, da kuma abin da ake cewa idan wato an ambace su, wannan duka ya shiga cikin kundin tarihi, kuma babu yadda za a yi a iya goge shi. Don haka malamai suke cewa at-tarikh la yarham, ma'ana tarihi baya tausayi, duk yadda kai haka zai faɗa, yadda kuma ka aikata haka za ka gani. Don haka malaman tarihi sun kasa shi gida-gida, daga ciki akwai tarihin duniya ita kanta, da kuma abin da ta ƙunsa na halittu daban-daban, na ruwa da na tudu, masu motsi da daskararru, ɗanyu da busassu, manya da ƙanana, da yanayin rayuwarsu, da mutuwarsu, da amfaninsu, da cutarsu, da canje-canje tsakanin yanayi na bazara da rani da zafi da damuna, da kashe-kashen ɓangarorin duniya, da yanayin rayuwa a kan kowane ɓangare, da kuma tarihin birane, da garuruwa, da dauloli masu rai, da waɗanda suka wuce, wato sun riga sun zama kwafai, da kuma tarihin rayuwar jama'a, da ƙabilu, da halayyar zamantakewa tsakaninsu, da cuɗanya, da tsarin gudanar da mulki, da al'adu, da tattalin arziki, da ƙaura, da yaƙuƙuwa, da kuma abin da ya shafi gudanar da harkan addini. Abin da za mu yi wa kanmu tambaya shi ne, yaya ake karanta tarihi? Abubuwa da yawa sun shiga cikin tarihi na tatsuniyoyi da almara marasa tushe da inganci. Wannan ya sa dukkan mai sha'awar karanta tarihi sai ya yi taka tsantsan wajen tantance da kuma ware tsakanin tsakuwa da tsaba a lokacin da ya ɗauki littafi yana son ya karanta na tarihi. Wannan ya sa malamai suka kasa tarihi zuwa kaso 5 dangane ga inganci ko rashinsa. Kaso na ɗaya shi ne labarin da aka tabbatar da ingancinsa, saboda wasu tabbatattun dalilai
da alamomi da suke tabbatar da gaskiyarsa har aka gamsu cewa haka yake kuma ya faru ko zai faru ba tare da shakka ko kokwanto ba, a kan kansa shi labarin ko kuma daga wanda ya bayar da shi a shar'ance ko a hankalce. Irin waɗannan su ake kira ingantattun labarai masu tushe, waɗanda za a iya dogaro da su wajen aiki ko ɗaukan izina ko la'akari ko lura ko kuma bayarwa don na baya su gada. Kaso na biyu shine labarin da aka tabbatar da ƙaryarsa da rashin faruwarsa a gaba ko a baya, saboda wasu dalilai na ciki ko na waje, a shar'ance ko a hankalce, da suke tabbatar da ƙaryarsa, cewa wannan labari ne kawai ta zo mu ji ta, kamar labarin Iwaja. An daɗe ana ba da labari cewa akwai wani zanƙalelan mutum, an ce ya yi zamani da annabi Nuhu, wai da aka yi ruwan ɗufana ma duka iya ƙafa ya tsaya masa, kuma wai ma ya yi zamani da annabi Musa, kuma saboda tsawonsa har ta kai wai matarsa idan ya ɗauki kifi yana gasa mata ne a jikin rana, kuma wai da annabi Musa ya zo, za su yi rikici da annabi Musa da ya ɗauki sandarsa mai zira'i kamu 10, tsawon annabi Musa kamu 10, tsawon sandarsa kamu 10, kuma ya yi tsalle wai kamu 10, amma da ya daki waje sai ya same shi a idon sau. Wannan labari ta zo mu ji ta ne kawai, amma ba yadda za a yi tunda ana faɗa ana karantawa. Haka akwai labari da ake cewa Abdurrahman bin Auf, ɗaya daga cikin manyan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, cewa wai kowa zai shiga aljanna da ƙafarsa, amma shi wannan sahabi wai da rarrafe zai shiga aljanna. Malaman tarihi suka ce wannan kissa ba ta da tushe, ba ta da asali, kuma ma ba ta inganta ba, amma haka ake bayar da ita. Haka nan ana ba da kissa akan wani sahabi da ake kiransa Sa'alaba. Wannan sahabi kissarsa ta shahara a cikin littafan tafsiri, kuma ana karantawa cewa wani sahabi ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce talauci ya masa yawa, don haka yana roƙo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi masa addu'a, tunda addu'arsa zartacciya ce, karɓaɓɓiya ce a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka Annabi ya masa addu'a, ya samu dukiya, har ta kai ma saboda yawan dukiyarsa da awaki da tumaki, ya ma zama ba zai iya zama a cikin gari ba, ya koma bayan gari. Wai da ayar zakka ta sauka, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tura sahabbai ya ce su karanta masa wannan aya, kuma su karɓo zakka daga gare shi. Amma da suka je, sai kangare ya tawaye ya ce ba zai ba da zakkar ba, a ƙarshe wai ya dinga gunaguni, har ma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa Annabi kan ma ya karɓi zakkarsa. Saboda haka ya kawo wa Annabi daga baya ya ƙi karɓa, ya kawo lokacin Sayyidina Abubakar ya ƙi karɓa, ya kawo lokacin Sayyidina Umar, haka dai aka yi ta ba da wannan kissa, wanda akan kawo ta a cikin tafsirin wa minhum man ahada Allah a cikin suratul Tauba. Amma wannan kissa malamai sun tabbatar da cewa ba ta da tushe, ba ta da inganci. Idan a tsorata mutane aka ƙirƙire ta, to shi sahabin da aka jingina kissa zuwa gare shi yana cikin manyan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda suka yi yaƙin Badar, suka yi yaƙin Uhud, sannan kuma yana daga cikin manyan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda suka samu gafara tun kafin su bar duniya. Da haka in har wannan kissa ana ba da ita ne domin mutane su ɗauki darasi, to kuma shi sahabin da aka jingina wannan ƙarya zuwa gare shi, an cutar da shi wato ta ɓangarori da dama. Da haka wannan yana daga cikin labarai wanda sun shahara ana faɗar su, amma kuma in aka duba ta ɓangaren ilimin tantance ruwayoyi, za a ga cewa ba shi da tushe, ba shi da asali. Haka nan akwai kissa da ake bayarwa dangane ga maganan annabi, wato annabi Dauda, cewa annabi Dauda ya ga matar wani daga cikin wato sojojin yaƙinsa, har ma ake cewa ya tura shi kwamandan wannan yaƙi cewa an tashi yaƙi a sa shi a gaba, da niyan kawai in an kashe shi, shi kuma sai ya auri matarsa. To wannan kisa an ta ba da ita tana nan ta shahara a cikin littattafan tarihi, to amma ko malamai suka ce ba ta da asali, ba ta da tushe, kuma har akan jingina wata kissa da ta zo a cikin suratu Sad game da wannan wato qadiyya. Shine kissan shigowar mala'iku gurinsa lokacin da ya keɓance kansa a wani guri, baya sauraron mutane, yakan ba da lokacin da zai saurari jama'a da kuma lokacin da zai keɓance shi a kan kansa yana bautawa Allah subhanahu wata'ala. To sai Allah ya nuna masa a matsayinsa na shugaba, bai kamata ya zama yana da wani lokaci nasa na musamman ba, ya kamata ya dinga sauraron jama'a a kowane lokaci. Wannan ya sa Allah ta'ala ya sa mala'iku suka keto masa a lokacin da ba a lokacin sauraron jama'a ba ne, kuma suka kawo masa sigan ƙara cewa ɗan uwana yana da
tumaki 99, ni ina da ɗaya, amma yana so ya karɓe nawa ɗayan ya haɗa da nasa 99 shi ya tashi da 100. To anan annabi Dauda bai saurari ɗayan ya ji bayaninsa ba, sai ya ce kawai lalle ya zalunce ka. To wannan abin da ya na gaggawa wanda annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama yake cewa dama wajibi ne ga alƙali kada i yanke hukunci in ya ji daga ɓangare ɗaya har sai ya saurara daga ɗaya ɓangaren. To wannan shi ne kawai abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya nusantar da shi cewa hakan da ya ba haka ya kamata yi ba. Amma aka ɗauko wannan kissa aka ce wata mata ce take wanka, wai shi kenan ya zagaya ya ganta ko kaza, duk wannan labari da ake bawa ba shi da tushe ba shi da asali. Malamai masu tantance ruwayoyi sun ƙaryata wannan ruwaya domin tana suka ne a bisa babba daga cikin manyan annabawan Allah shine annabi Dauda. Hakanan issan da ake bayarwa akan annabi Suleiman cewa ainihin ya zo yana kallon faretin dawakai suna yin fareti, ya zo yana kallon wannan fareti har ma ya zama wai bai yi sallar la'asar ba har sai da rana ta faɗi. To malamai suka ce gaskiya wannan kissa ba ta da tushe, ba ma wata ruwaya da ta nuna ana yin sallar la'asar a lokacin wato annabi Suleiman. Amma aka ce aka jingina ta da wata kissa da ya zo yana kallon faretin dawakai, idan sun wuce sai ce rudduha alai, ku dawo min da su in ƙara ganin su. Fattafiqa mashan bisuq wal a'naq, sai zo yana shafa ainihin wato wuyayensu, yana shafa maƙyangyama waɗannan dawakai suna burge shi. To amma saboda a cikin kissa an ce hatta tawarat bil hijab, har sai ta shiga wato ko ta ɓuya a bayan tsari, sai aka ce wai rana ce za ta ɓuya a bayan tsari. Bayan gaba ɗaya a siyaƙin gurin ba maganar rana, ana maganar jiyad ne, dawakai waɗannan da suke shiga bayan tsari su sake kewayowa izo ya shashafa su. Amma sai aka ce wai har ya yi sakaci bai sallar la'asar ba, har rana ta faɗi. Wannan kissa malamai waɗanda suke tantance ruwayoyi suka ce ka a ƙara bayar da ita a matsayin in ma dai so ake a nuna wato cewa a wannan annabi na Allah mai daraja ba ya yi sakaci, to wannan kuskure ne babba, kuma babu kissar asali daga cikin Isra'iliyat aka samo ta. Kuma malamai sun ce duk abin da aka ruwaito daga Isra'iliyat ko daga Banu Isra'ila ba za a lura da shi ba sai an yi la'akari da abubuwa guda uku. Na ɗaya, duk abin da Banu Isra'ila suka rawaito ya ci karo da littafin Allah ko da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama ingantacciya, wannan ba za a yi aiki da shi ba, za a watsar da shi domin muna da abin da yake ba da shaida akan rashin ingancinsa. Suka ce na biyu cikin abubuwan da ake rawaitowa daga Banu Isra'ila shine abin da aka rawaito ya wato zama ya yi daidai da abin da yake hannunmu. To abin da yake hannunmu ya ba ma wancan abin da aka rawaito daga hannunsu goyon baya, da haka za mu iya nutsuwa cewa wannan yana daga cikin abin da ba su canza ba, ba su jirkita ba, ba su ƙara ba, ba su rage ba. Abu na uku, abin da aka rawaito daga Banu Isra'il wanda bai ƙaryata abin da ke hannunmu ba, kuma bai ci karo da abin da ke hannunmu ba, kuma bai yi daidai da abin da ke hannunmu ba, amma kuma karanta shi ba zai cutar da mu ba, saboda ba aƙida ba ne, ba ibada ba ne, ba kuma wani abu ne na ayi ko a bari ba. To irin waɗannan malamai suka ce, shi ma za a karanta shi ne tare da yin bayani cewa wannan abun fa ba shi da tushe, ba shi da asali, amma ba zai cutar da mu ba. Shi ne hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ce, wa haddisu an bani Isra'ila wala haraj, za ku iya ko ku zantar daga cikin abin da aka rawaito daga Banu Isra'ila babu cutarwa. Idan kenan ya zamo bai ci karo, bai ƙaryata, bai kuma wato muwafaƙa da abin da ke hannunmu ba. Irin waɗannan suna da yawa, musamman a cikin littafan tafsiri. Kamar misali a ce wace bishiya Annabi Adam ya ci. Wannan bishiya an yi saɓani, duk Banu Isra'ila sun rawaito, wasu ce alkama, wasu ce shinkafa, wasu ce kaza. Wannan sanin nau'in bishiyar da Annabi Adam ya ci ba zai amfane mu ba, kuma ba zai cutar da mu ba. Abin da kissa kawai take koya mana, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba wa Annabi Adam wata doka, kuma gazan haƙuri ya sa ya ci wannan bishiya, ko ma wace irin bishiya ce, ana karantar da mu cewa ɗan Adam duk sanda aka umarce shi ya yi wani abu, ko aka halatta masa wani abu, idan kuma akwai wani abu ƙwaya ɗaya da ba a ba shi daman ya yi ba, to hankalinsa yana kan wanda ba a ba shi daman ba. Akan ba da misali cewa yanzu ka yi baƙo, ka fito masa da kwanukan abinci guda 10, sai ka buɗe masa kwano 9. Cikin kwanukan nan guda 9, ɗaya zai ga wataƙila akwai shinkafa, wannan akwai taliya,
wancan akwai makaroni, wancan akwai naman kaza, wancan naman shanu, wancan kaza, sai ka ɗauki kwano ɗaya daga cikin 10 nan sai ka kai shi kusurwar ɗaki ka ajiye, ka ƙi ka buɗe. To duk guda 9 nan da ka buɗe ma a gabansa, hankalinsa yana kan wancan kwano ɗayan da ba a buɗe ba. Haka ƙa'idar ɗan adam take, a habbu shai'i ilaihi ma muni'a. Duk abin da aka hana shi to ya fi sha'awarsa fiye da abin da aka halatta masa komai yawansa. To sanin wace nau'in bishiya ce, wannan dama Allah bai gaya mana ba, don haka banu Isra'ila sun yi saɓani a kan nau'in bishiyar, wannan kuma karantawa ko mu ce bishiya kaza ce ko a ce kaza ce ko a ce kaza ce ba zai cutar da mu a addini ba. Haka abu na biyu, faqul nadribuhu bi ba'dihha. Allah ya ce muka ce ku dake shi da shashin wannan saniya. Wasu sun ce jela ce, wasu sun ce harshen saniyan ne, wasu sun ce namanta ne, wannan duka Ƙur'ani bai kawo ba. Kuma ko da wanne muka ɗauka a ciki dai ba zai cutar da mu a addini ba, don an rawaito wannan daga banu Isra'ila ba ya shafi aƙida ba ne, wato ba zai cutar ba. Haka nan wato sunayen ashabul kahfi, bai zo a cikin Alƙur'ani ba, bai zo a hadisi ba. Amma banu Isra'ila sun rawaito saɓani a kan sunansu da sunan karensu da ma launin karen, da ma shekarunsa ma karya ce ko kare ne, wannan duka ba zai cutar da mu don mun karanta nasun ba, tare da bayani cewa wannan abun dama mu Ƙur'anin mu so yake ba mu darasi akan rayuwar wannan matasa, ba wai mu san launin karensu ko sunayensu shine muhimmi ba, a'a darasi da za a koya daga cikin rayuwarsu na tagewa da tsayawa tsayin daka akan gaskiya, komai tsanani komai wahala. Haka nan akwai sunayen mata, mun san Alƙur'ani gaba ɗaya matan da suka zo a cikin Alƙur'ani babu wacce Allah ya kama sunanta sai Maryam kawai. Duk ragowar mata sai da a ce wamra'atul aziz, wamra'atan tamlikuhum, wamra'atuhu hammalatal hatab. To waɗannan mata duka da sunansu bai zo Alƙur'ani ba kaf, sai kawai ƙwaya ɗaya ta ce Maryam, wanda Allah ya kama sunanta sau 34 a cikin Alƙur'ani. Amma ragowar mata sukan faɗi sunayensu a cikin wato abin da aka rawaito daga banu Isra'il, kamar wato wamra'atan tamlikuhum ta cikin suratun Namli, sun ce sunanta Bilqis. Shikenan sunanta Bilqis, ko ka yadda sunanta Bilqis ko ba Bilqis ba, ba zai cutar da mu don an kira ta Bilqis ba, kuma ba zai amfanar da mu ba, domin Ƙur'ani ba sunan yake so ya kawo mana ba, a'a darasi yake so ya bamu, don haka bai kawo sunan ba. Haka nan wamra'atul aziz, matar sarki ta cikin suratu Yusuf, ita ma an ce sunanta Zulaikha, amma ba Ƙur'ani ya kawo ba hadisi ba, cikin irin abubuwan da ake rawaitowa ne daga banu Isra'il kawai suka faɗa haka, da haka mu ma za mu iya faɗa, amma tare da bayani cewa ga a cikin abin da ya zo. Amma akwai mata guda biyu wanda Ƙur'ani bai ambaci sunansu ba, amma sunansu ya tabbata a cikin ingantattun hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan mata, mace ta farko ita ce wato Asiyatu bintu Mazahim. Asiya bintu Mazahim ita ce matar Fir'auna wacce ta yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala. Har malamai suna cewa wannan kissa ta matar wato Fir'auna, wanda Fir'auna Allah ya ambaci sunansa a cikin Alƙur'ani sau 74, shi ne kafirin da sunansa ya fi kowanne yawa a cikin Alƙur'ani, kamar yadda annabi Musa shi ne annabin da sunansa ya fi kowanne yawa a cikin Alƙur'ani, don ya zo sama da sau 130. To, amma tare da haka, matarsa kuma mumina ce, kenan Allah subhanahu wa ta'ala yana iya sanya wato mace da miji su zama dukkansu muminai, kamar yadda ya ba mu kissan annabi Zakariya. Annabi Zakariya da matarsa da shi dukkansu nagartattu ne, tunda Allah subhanahu wata'ala ya yaba musu a cikin Alƙur'ani ya ce wa Zakariya iznada rabbahu rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin fastajabna lahu wa wahabna lahu Yahya wa aslahna lahu zawja. Allah ya ce ya bashi ɗa Yahaya kuma ya inganta masa matarsa ta zamo nagartacciya. Wato ga mijin ga matar dukkansu nagartattu kuma ‘yan aljanna ne. Sannan Allah ya ba mu kissan mace da namiji duk ‘yan wuta, kamar tabbat yada abi lahabin wa tabba. Abi lahab ɗan wuta ne, haka wa mur'atuhu hammalatul hatab ko hammalatul hatab ita ma ‘yar wuta ce. Sannan Allah ya ba mu kissan mazaje ‘yan aljanna matansu ‘yan wuta, kamar kissar annabi Nuhu wanda ya shekara 50 yana wa'azi, amma matarsa bata ji ba. Haka na annabi Lut wanda ya yi wa'azi cikin waɗanda ba su amsa masa ba akwai matarsa, wanda Allah yake cewa illa a juzan, wato sai wata tsohuwa, an ce wannan wato dizga ta aka yi, wulaƙanta ta aka yi, Allah ya ce mata tsohuwa kawai da sauransu, saboda bata ba annabi Lot mijinta ba, wanda ya zo ya karantar da jama'a. Kun ga nan mazajen da annabi Nuhu da annabi Lot suna cikin mursalai, manyan annabawan Allah, amma ga matansu kuma suna cikin ‘yan wuta. Allah ya ce za a ce musu waƙila dakhulan nara ma'ad dakhilin,
ku shiga wuta ku waɗannan mata guda biyu tare da masu shiga wuta, zamansu da wannan annaba da suka bai amfane su ba, saboda ba su yi imani ba. Amma kuma ga Fir'auna, ba wani kafiri a duniya da aka yi kamar Fir'auna, sai dai ya bi bayan Fir'auna, amma ba ya wuce shi ba. Domin Fir'auna ta kai ya ce, Ana rabbukumul a'ala, ni ne Allahnku mafi ɗaukaka, mafi girma, in ma kuna da wasu allolin to ni ne a samansu. Sannan ya zo ya ce, Malakum min ilahin gairi, ya zo yanka ’ya'yan jama'a, ya yi ɓarna iri-iri, ya sa aka dinga yanka jarirai, ana haihuwar yaro kamun a yi masa suna Fir'auna ya yanka shi. Amma tare da wannan ɓarna da Fir'auna ya a cikin gidansa sai Allah ya sa aka samu mumina kuma matarsa ce. Har Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa akwai mata da suka cika 100%. Cikin waɗannan mata akwai Asiyatu bintu Mazahim, wato matar Fir'auna. Wannan sunanta ya zo a hadisi ingantacce. Sai kuma Hawwa, matar Annabi Adam, wanda sunanta ita ma ya zo a cikin hadisi ingantacce. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, da ba don Hawwa'u ba, da mace ba za ta ha'inci mijinta ba, kuma da ba don banu Isra'ila ba, da nama ba zai riɓe ba. Wannan yana nan a cikin hadisin Bukhari. To malamai sun yi sharhi, sai mun zo bayani akan Annabi Adam, za mu ji yadda al'amarinsa yake. To amma abin da muke cewa shine akwai abubuwa da dama da suke zuwa waɗanda ba su da tushe, kamar kisan da ake kawa akan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda Alƙadi Iyad a cikin Ashifa ya ce wannan kisa ta ƙarya ce game da maganarsu da Zainab, wanda ake kawo wa tukhfi fi nafsika wa mallahu mubdihi. Malamai suka ce ba wani magana game da wannan kissa da ake kawowa, kissa ce da ba ta da asali, ba ta da tushe, kuma in mun zo kanta za a yi bayanin rashin tushen nata. Sannan akwai magana da ake yi game da cewa lokacin a cikin suratul Hajji, cewa Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama lokacin da yake karanta wa sahabbai suratul Najmi, sai wato ainihin bayan ya ce a fara'aitumul lata wal uzza wa manata thalisatal ukhra alakum adh-dhakar wa lahu al-untha, sai aka ce wa ya ce tilka garani qulqula wa inna shafa'atuhunna la turtaja. Wannan kalmomi guda biyu ha aka ce wai faɗo wa Annabi sallallahu alaihi wasallama suka yi a cikin baki. Wannan magana Alqadi iya ya ƙaryata ta, haka nan ko malamai musamman Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya yi littafi da ya sa suna Nasbul Majani fi Nasfi Qissatil Garanik, wato kafa samfarin sikat wajen harbe kissar Garanik. Ma'ana kissar ba ta da tushe, ba ta da asali, ba mata a cikin musulunci gaba ɗaya. Maƙiya musulunci suka sana'anta ta, suka ƙirƙire ta, suka sawo ta cikin addini domin su haifar mana da ruɗu da hayaniya. Da haka wannan kissa yana daga cikin abin da ake karantawa yau da gobe, amma ba ta da tushe. Haka akwai kissa da ake bayarwa, cewa akwai wani sahabi cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, wai ya zo zai cika da kalmar shahada, sai kalmar shahada ta ki fitowa daga bakinsa. Sai aka ce to me ya faru? Aka ce wai akwai mahaifiyarsa da ya saɓawa. Ayoyin Ƙur'ani suna nan masu yawa da suka yi mana umarni mu bi iyayenmu, mu kyautata musu, in mun kyautata musu za mu samu nagarta a duniya, za mu samu tsira a lahira. Amma wannan kissa ba sai an ja ta ba, don cin mutunci ne ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama in ana jan irin waɗannan kissa da ba su da tushe. Aka ce wai wannan sahabi kalmar shahada ta ki fitowa a bakinsa. Sai da Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama ya ce a ji a tambayi mahaifiyarsa, ta ce bata yafe ba. To ya ce a haɗa wai itace, yaushe Annabi zai ce haɗa itace a ƙona mutum, ko uwarsa bata yafe ban Annabi ya ce yafe masa, ai zai shiga aljanna. Annabi fa ake magana fa ba wani ba. To sai aka ce tunda bata yafe ba a haɗa itace, aka haɗa itace, aka zo za a jefa shi, ta ce to a tsaya, ta fasa kuma yanzu ta yafe. To wannan kissa gaskiya babu ita, ba ta da asali, ba ta da tushe, amma haka ake karanta ta, ana kama wani darasi ake koya daga cikinta, to amma ba ta da tushe. Abin da za mu ce a ƙarshe a wannan kaso na farko, sannan akwai abu na gaba, shi ne kisar da ake bayawa cewa akwai wani ɗan Sayyidina Umar wanda ya je ya aikata zina, kuma aka zo sahabbai suka hana a tsayan masa da haddi. Na san wannan kisa ta shahara, ana yawan jinta kuma ana yawan amfani da ita, kuma har ma ana ganin akwai wani darasi a ciki. Aka ce sahabbai sun hana a tsayan masa da haddi, suka yi ta kuka, wai aka zo aka samu wani mutum gwanin iya bulala, idinga dankara masa bulala, a ƙarshe kafin a ƙare bulalar ya mutu. To wannan kisa ana kawo ta, mu ma san waye ɗan Umar ɗin ba, har wannan kisa ta faru a kansa. Wannan kisa ba ta da tushe, ba ta da asali, kuma dole mu koma kan ingantattun abubuwa waɗanda za mu ɗau darasi a cikinsu, ba na ƙarya ba, ba kuma na hayaniya ba. Haka na akwai kisa da ake bayarwa. To a taƙaice nan za mu tsaya insha Allahu, sai a karo na gaba, a madadin jagoran shirin Umar Sa'idu Tudun Wada,
nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. عن إخوة الإيمان عفوا أخي يا مسلما أهوى